A jama'a, kamar yadda na yi mai anguwa bayani, so zan sake maimaitawa a gaban mu dai ma'aikata ne daga masarrafar ma'adanai ta ƙasa, kuma an turo mu ne mu shaida muku cewa wannan gwamnati tana buƙatar wannan tsibiri da kuke zaune. Saboda ta gano ma'adanai da ke ƙarƙashin ƙasa, saboda haka take umurtanku da ku tashi ku koma wani wuri da yake kusa da nan gurin. Yanzu na fahimce ku, kuna so mu tashi da kana koma inda ba mu sani ba, to ba zai yiwu ba. Kai, ina ba zai yiwu ba. Kuna nufin dukiyoyinmu da kadarorinmu za mu tsallake mu tafi wani wuri saboda san kan wata gwamnati? Ba zai yiwu ba. Kai! To kai kake bayanin wata gwamnati. Yau a tsibirin nan namu shekara 75 tun iyaye da kakannu ba mu taɓa ganin wani mutum ya shigo mana wannan tsibiri namu ba da sunan wata gwamnati. Ba zai yiwu ba. Jirƙashi tashin hankali ba a sa maka rana, haka kowa ya ɗebo da zafi bakinsa ana dara ga dare yayi idan su ya rufe a yayin da aka zo musu da wani tayi suka yi ala su turbuƙui jiki shiyar mai goyo. Shin wace amsa ce a bakinsu? To, ku kun je abin da suka faɗa kuma kun fahimci abin da suka faɗa. Mu tun da muke a nan gwamnati ba ta taɓa shigowa da sunan wai ita gwamnati ne za ta yi mana wani abu ba. Abu ba zai yiwu ba. Aikin banza shi ne za ku dawo mu ba tare da kun ciro mu a can mai garin ba? Sorry sir. Ce ku je. Sha. An sa su gudun hijira daga inda suke zuwa wani yanki, abinda suke gudu shi suka tarar. Dama kukan kurciya jawabi ne, sai dai zalunci baya daurewa. Na dawo ne. Lafiya lau. Ba gajiya. Yaya cikin gida? A lafiya lau. Sun ci a gaishe ku. To muna an samu. Alhamdulillah. Su Amira kenan. Su Amira an girma. Ai umma ma kin ga ta. Ai yanzu sai rigima. Tun lokacin da na sa ranar da zan zo gurin ki. Tun saboda tana ganin ta samu hutu. Ita ce kafa na kamata sai na kawo ta ganki. Nauyin shirin G-Record Sound Studio Gombe, labari da kuma tsarawa Mubarak Burazu, wanda ya shirya kuma Ahmad M Square. Kai, ku kashe wancan shashashan, maza ku ci masa. Malam, kai ɗin waye? Kuma me yasa ka cece? Daga kamfanin G-Record Sound Studio Gombe ya ɗauki nauyin kawo muku wannan sabon shiri mai suna Wazirin Daji. Mai sona ta so muradina, kudirin soyayyar ki aure tushen kauna. Mai suna ta so muradina, kudirin soyayyar ka aure tushen kauna. Kin ci kwalliya mai sona, ganin ki ya saka min shauki, matso kusa muradin raina, tukwici na so zan baki, ga gure ki zo zauna nan, albishiri na so zan yi miki. Mai suna shashin raina, fitila mai haske raina, yau ka zama dalilina, na samu guri na zauna, kai min gulmar kauna. Wazirin Daji. Yaro, ka ga kwashe min kashin dokin nawa? Kai, wayyo Allah na, wannan kaddara ta ce ni da ubangiji ma yasa ni na zama ɗanka wallahi. Wai hakan na daure ne fa nake kwashe kashin wannan banzan jakin naka, amma kullum sai ka dinga min magana. Kai, tir da halinka wallahi. Kai, na gaya ma, kaga ƙara gaya wa doki na jaki. Kila mijin nata yana nan a gari. Kai mace. Haba kulwa, ka ce wata 'yar ƙauye? Wazirin Daji.
Wasirin daji daga shahararren daraktan nan Gambo A. Umar, ƙaramin su babban su. Ana kasuwancinsa da dillancinsa a G-Record Sound Studio Gombe. Wasirin daji yana nan tafi.